let's go there. Gama zampara dan buro banna gama zampara wallahi Allah nake ba ku labari mun ciwo su ba su ba kai su dan buro banna ina iskan zampara suna ina ina iskan zampara dan Allah ina iskan zampara ina iskan zampara ina iskan zampara ina iskan zampara dan buro banna ba su ba kai su Allah ba su ba kai su Allah na ga maka iskan zampara ko en iskan zampara ba su ba kai su Allah Allah na ga muku Allah wallahi ko ba su ba kai su ba su yawa duk kariya ne wallahi duk kariya ne Allah duk kariya ne Oga duk kariya ne na baka labari Allah guduwa suke sarkin yaji wallahi kuwa duk labari ne wallahi duk labari ne sun ga musun gudu wallahi sun ga musun gudu Allah ya iska zambara ba su yawa wallahi tallahi ya iska zambara ba su yawa Allah nake ba ku labari dan iska ne mun cinye na cinyewa eh ba sa yawa eh ba sa yawa kai ma Allah baka ba ki eh to dede ne kai buru ba na ga maka this is wrong arasiya ba basiya arasiya ba basiya sudun banza gudu su kai wallahi tallahi baba na ka kalle su Allah ya saka Allah ya biya bukata kawai ga ga wani ci a hannu to ne na ga wani ci ga dede ne dede ne oh oh mukama withdraw dan ban ka na malak ino this is aboki na hawa kenan kai buro ba na hawa kai buro ba na hawa gaskiya ne ba wai wallahi ba su ba kansu ba su ba kayan su matsaure chaye sun guri ba su ba kansu wallahi ba su ba kayan su guys ss ss ba su ya ss Allah you are good we are there baba na we are there let me carry my bike baba ba su ya ba eh ba shi ina nan ina nan machine nawa ne machine nawa ne da shi nake kona sai kanta na gurin kenan ina raye dan buro banna